To wayannan mutane da kuke gani su ne mutane mazauna Saudiya 'yan Kwankwasiya, kamar da za ku ji daga bakin Sani Danja a yanzu haka. 'Yan Kwankwasiya, kusan Kwankwasiya tana ko ina a duniya, saboda haka su ma suna taya shi ba. Jama'a assalamu alaikum. Sani Danja dai ya kasance ɗaya ne daga cikin 'yan masana'antar Kannywood wanda ya daɗe da Kwankwasiya, kuma yana cikinta, yana yinta, yana santa, kuma yana ƙaunarta. Za ku ji daga bakinsa ya wakilce mu a garin Riyal da ke Saudi Arabia, inda za ku ji daga bakinsa yanzu waka a bakin mai tafi daɗi. Sani Danja, bismillah. Mutanen Riyadh 'yan Kwankwasiya, kusan Kwankwasiya tana ko ina a duniya, saboda haka su ma suna taya shi ba. Jama'a assalamu alaikum. Ina so yin amfani da wannan dama wato in yi wa wato injiniya Abba Yusuf, wato zababben gwamnan jihar Kano, da kuma Comrade Abdul Salam Amin Gwarzo, wato murnar karɓar wannan Sadifket da suka yi. Sannan kuma ina tare da nan mutanen Riyadh 'yan Kwankwasiya, kusan Kwankwasiya tana ko ina a duniya, saboda haka su ma suna taya shi ba. Gaskiya ne wannan. To alhamdulillah muna farin ciki da wannan rana wadda abin tarihi ce a tare da dukkanin wani dan Kwankwasiya ko wanda yake Najeriya ko duk dan Kwankwasiya na duniya. To alhamdulillah muna taya zababban gwamnoninmu ko gwamnanmu murnar wannan certificate da aka ba su lashe zabe da cikin karamci, a cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillah. To muna wa Allah godiya, muna farin ciki dukkanin yan Kwankwasiya na duniya baki daya muna taya mu murna da wannan lashe zabe da muka yi, da kuma wannan tabbatar mana. Idan kuna son labarurruka wanda suka yi kama da haka, sai ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar kararrawa a tashar mu mai suna Algaita Hausa India. Kasha ta bara kasha ya sun kazar shafi firgicin mayu, ga kwalliya kamar dawi suna ganta gunka dan gayu, wajen batun ado ko tsabta ba za su kai. Kamar yadda kuke gani, wannan shine certificate na lashe zaɓe da Abba Yusuf yayi